Yayi TV ce ta sha da ke nishaɗanta. Waya ce dama? Oke, dama waya ce ya dauke. Waya ce kawai wallahi. Na gode Allah ya saka muku da alkhairi. To yanzu ya zami da shi? Ya mutu ba? Wa ya kashe shi? Na gode sai an jima. Na gode sai an jima. Ya fa mutu ba sai da na ce kakka da ke shi. Ai da ke shi ba ni. Mana. Ni na da kai kada ke shi. Ni ka riga ni zo ma. Shi kawai aka ce. To yanzu ne ya kamata mu yi shi. Ka kashe mutum da ya kai. Ina ka? Ha, zo mana.